ɗazun nan wani ya tura mun bidiyo ina jin abin nan group na wannan masallacin aka tura min wani balarabe ina jin a kasar Kuwait ne don alamar shi'ar din na alam na Kuwait ya je wani ƙauye suna taimakawa mutane da kudin zakka da kudin masu kudi na taimako biza billahi din nan da suka je mallam ya je ya shiga hatta daki da kitchen na mutanen ya shiga a kitchen din gashi nan murhu kwanon da aka daura akan murhu din empty ba komai ce ka a lokacin da yaje din rana ta fadi saura minti 30 lokacin bude baki amma babu komai wutan ma ba su hura ba dayan aka rubuce sai sobo ne aka jika haka a cikin ruwa sobo a jike a ruwa shi ma ba tafasarwa aka yi aka ce ba ku da amiji yace muna da shi mene taje ta kawo tsamiya su ne abin da suke da shi shine ya tsaya yana magana yace to kun ga irin halin da irin wayannan suke yace in ba don Allah ya taimaka masu kudi ku sun taimaka ba da ni kaina ba zan iya zuwa wannan wurin ba ya je wurin don ya basu daga dukiyar da masu kudi suka cire a basu abin da zasu ci abinci a basu abin da zasu yi jari kaga in aka yi haka an ce cire amma kai ka cika tirenka da abinci sufuranka da abinci abincin kamar wani abun